Kin ga wannan duk laifin ki ne wallahi. Domin tun a daren jiya da na fare miki maganan nan, na ga kin fara zumbura baki. Na san ba za ki ɗora ta akan hanya mai kyau ba. Yanzu haka ya kamata yarinyar nan ita za ta nemo wa kanta miji, budurwa ce fa. Ai mu ne a haƙu mu neman mata miji. Amma ba irin wannan mijin da kake tunani ba. To wai umma, Allah baya shirya bawansa ne? Yana shiryen shi, amma dai ai kamata yi ka samun ma ‘yarka uba ta gari, sannan kuma ita ma ba ta gari ba ce ita, za a ɗauki a bata lalatacce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ni a gaskiyar zance, wannan maganar na fara na yi ta kenan. Sai dai idan canja mata uba zaki. Ni na yi kenan gaskiya. Ala lafiya.